bakaba soyayya ce ta yi min girki bakaba tarkunni jirgin dan misali yau dai duniya ma ta shaida ni ka sani ki bakaba ke ce da zai so ne na gaske bai fi kyan ba duniya za ta mai ne zance baka ba mai da rayuwa ta kamar wanda ko da ba wuya ba su ne zan majarye kowa ya haushi shi da riba duniya tana shaida na ina fasanki soyayya ce ta yi bin rana baka ba zuwa na garin kudin yi bin rana birni na kefe ba zan manta da shi wajen bin rana soyayya ne na zumunta ce baka ba soyayya ce ta yi bin baka ba tarkon ne jirgi da dan misali yau dai duniya ma ta shaida ne ka sani wani yana soyayya wanda kuma bai so wasu sadau zancen mu kamar zamar asusu wankan da babu toka ba kyawo babu soso zan fara dariya in so dai kan yana da rasu zan kara hakuri na gari muka mata harkar su ni dai ina da jirgin yawo tun so yana da rasu so ne min rana ya kai da kaduna babu masu a cikin zabin sana'ata ce an so ni har na fi so godiya wurin ilahu Allah kawa ni baka ba soyayya ta rage ta yi mini rana wale ban raina ba soyayya ce ta yi mini rana baka ba zuwa na garin kudin yi mini rana birni na kefe ba zan manta da shi